ke yin azumi ko da an ce za ya kone dukansa guda a ciki. Asarima Ramadan, Asarima Ramadan, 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 Tia, Ramadan, Asarima. Kai wata kwana kamar sai mutu ka gan shi kai azumi bai ke ina ga Allah mu je mu gari kun ga gaske ne mu je mu karya mai almushi mu karya wannan salatin nan zamu yi wallahi duniya za mu je dai azumin yake da gaske ba shi Allahu Ar-Rahmanu wannan addu'a ba ta